Albishirinku al'ummar Najeriya musamman jihar Kano. Ko kun san garaɓasa ta samu a jihar Kano? Ga wanda bai sani ba to ya sani. Ga katafaren gidan nan wanda yake kan daura gidan man majiya kan titin Hotoro bypass. To albishirinku an sa shi a kasuwa. Da duk mai bukata sai nemi Ahmed Suleiman Gezawa ko ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.